Baki akwai kwayo kuma ba akwai kwayan wankan ba irin nasi ne ba. Auren bai kamar gari ba, taron bai cikar kwari ba, inda Asiya ba ta zo ba. Beats Munif Records. Jiya lady Asiya. Sha zaman ki huta Asiya jiya lady. Ilahu ne ya yarda shukar ki ta yo huda, isa ruwanki a randa makiya ki biyo su da sanda. Zara cikin taurari kina su masu samari, cikin sikin wuce kori a zuciyar ki da kairi. Da kin fito sai kallo makikin bi shi da gwalo, ba ruwanki da dolo kin bar shi na ta hakilo. Asiya sun buga sun barki, ilahu ne ya soki, kin gaba mahaluki da zai hana fa a ganki. Na gaida ke zakanya ba kamar ki a hanya, Rabbana ya shirya shiga gaban su ki juya. Isha ta baraki sha yasin ga kiki na karanta kursi, farin jini ki sha yusin kin tsallake yan hansin. Mai kana ta yi du'a'i da ta idar da isha'i, asuba ta kanya a jam'i baki babu bala'i. Nagari entertainment ku zo na baku assignment, ko kwangwaje guest da rhyment, Sardauna ku yi mini payment. Na canje ni gidan goro, gore ba ni tuwon dusa ban karɓa bai na tsoro. Tsoron me tsoron wani abu jan baki saro hoto, hoton gidan barajen da wa yake. Dauko hannu mu je mu wata rana, ranar yakin balele Jiya lady, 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 jiya lady.